babban abu shine mutum ya yi godiya ga Allah subhanahu wataala da ya azurta shi da riskar waɗannan kwanaka. Falala ce mai girman gaske, domin yau inda za mu lissafe mutanen da aka fara azumin Ramadana da su ba su kawo waɗannan kwanaki ba ko ba su gan su ba ma, wasu ma sun kwanta jiya amma ba a tashi da su yau. To Allah ya tayar da mu yau, ya ba mu lafiya, ya azurta mu da imani, ko muna fatan Allah ya cika mana ni'imarsa ta hanyar riskar waɗannan darare wanda zai fara daga daren yau, ma'ana dare na 21, domin abin da yake a mafi rinjaye a cikin maganganun malamai shine dare ne yake riga yayi ne. To da haka kwanaki 10 na ƙarshe na wannan wata za su fara ne daga daren yau. Idan rana ta faɗi to an shiga daren 21. Da haka ki gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya azurta ki da wannan ni'ima, da dukkanin wani abin da godiya ta kunsa ga zatin Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda mun riga da mun yi bayani akan ya kamata bawa ya gode wa Allah akan ni'imar da ya mishi lokacin da muka zo tattaunawa akan suratul Fatiha. Da haka ki amfani da damar da Allah ya baki ta hanyar zage dantse da kafewa da nacewa wurin kyautayi da kyautatawa da kuma biyayya ga umarnin da shari'a ta zo miki da shi. Akwai ibadu da ya kamata a ce musulmi ya mai da hankali a kansu a cikin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe. Mun sani cewa Allah maɗaukakin sarki ya sanya mana manzansa sallallahu alaihi wasallama ya kasance mana kyakkyawan abin koyi, kyakkyawan abin da za mu riƙa kafa misali da shi, muna kwaikwayo abin da yake muna ɗaukan shi a rayuwarmu. Qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake a cikin waɗannan kwanaki? Hadithi ya inganta a cikin sahih Muslim inda Nana Aisha radiyallahu anha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yajtahidu fil ashr al awakhir ma la yajtahidu fi ghairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana zage dantse, yana wara kwanjinsa a wurin ibada a cikin kwanaki 10 karshe na watan Ramadana sama da yanda yake yi a wasu kwanakin ko wasu dararen waɗanda ba waɗannan darare ba. Dukkanin wata ibada da kika sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana aikata ta musamman a cikin kwanaki na watan Ramadan, to annabi yana ribanya su, yana ninninka su a cikin waɗannan kwanaki 10. Manzo Allah an siffanta shi da cewa ajwadan nas, ya kasance mafi kyauta, mafi kyautatawa mutane. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Idan watan Ramadan ya zo sai kyautayin shi ya ƙaru, ya ninninka akan yanda yake. Wanda sahabin hadisin ya misalta kyautar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa kamar wata iska ce wadda aka aiko ta. Yanzu nan idan iska ta tawo kai a nan gurin, dukkanin mu sai mun shaƙe ta, ko mun so ko ba mu so ba. To haka ya kwatanta kyautayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tsananin yanda yake yi ungo gashi a cikin wannan wata na Ramadan. To muƙaddara cewa idan annabi yana haka a cikin watan Ramadan, idan kwanaki 10 nan suka kawo kai, sai ya ƙara ninninkawa akan yanda yake yi. Karanta alƙur'ani, manzon Allah yana dagewa da karatun Ƙur'ani, mala'ika Jibril yana zuwa gare shi suna mudarasar alƙur'ani a cikin waɗannan kwanaki. Da haka in kwanaki 10 ƙarshe ya zo, sai mu ƙaddara cewa annabi yana ƙara dagewa akan karatun Ƙur'ani sama da yanda yake yi a cikin kwanaki 20 ɗin farko na wannan wata. Tsayuwar dare, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a kwanakin da ba na Ramadana ba ma dagewa yake yi, yana tsayuwar dare wadda ake buga misali da ita, wanda kan ka samu wanda zai yi ya shi sai an yara, sai an bincika, sai an tona. To idan kwanaki 10 nan suka zo, sai ya ƙara dagewa akan wannan ibada ta tsayuwar dare. Nana Aisha radiyallahu anha take faɗa cewa idan dakhala al-ashr, idan kwanaki 10 nan suka iso, kwanaki 10 ƙarshe na watan Ramadan, ahyal layl, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana raya daransa, wa ayqadha ahlahu, yana tashin iyalinsa daga bacci. Ba wai shi kadai zai tashi ya nemi aljannar ba, a'a tashin iyalinsa yake domin ya koya musu abin da ya kamata su yi na alkhairi. Duk da yake shi ya riga da, ko Allah ya riga da ya sanar da shi makomarsa, ya san me sakamakonsa, amma bai fasa ba, bai daina tsayuwar dare yana ɗaukar lokaci mai tsayi yana yi ba, kamar yadda Nana Aisha ta faɗi a cikin hadisi ingantacce, har kafafunsa suna kumbura saboda tsananin yadda yake yin tsayuwar dare. To idan waɗannan kwanaki 10 suka zo, baya tashi yayi shi kadai, yana tashin iyalinsa su sallaci ko su raye dare da shi. Sai ta kuma cewa wa shadda mi'zarahu, wa shadda al-mi'zar,
yana ɗaure bakin kwarjallansa. Malamai suka ce kinaya ce akan nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nesa da shimfiɗa iyalinsa a cikin waɗannan kwanaki. Ma'ana lokaci ne da kawai darare ne da ba abin da ake yi a cikinsu sai sallah, sai karatun alƙur'ani, sai addu'a, sai ibadu waɗanda suke kusantar da bawa ga mahaliccinsa. Wannan annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Sannan na Aisha ta kuma rawaitowa a cikin wani hadisin wanda yake shi ma ingantacce ne cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan kwanaki 10 Ramadana suka zo to yana shiga ibada ta itikafi har Allah ya karɓi rayuwarsa. Ma'ana in 10 ƙarshe ta zo to annabi zai tattara ya koma masallaci, ya bar cikin gida, ya bar iyali, ya koma yana zaune, ya keɓance kansa ba abin da yake yi sai ibadu wanda suke ƙara mishi kusanci ga Allah maɗaukakin sarki, wanda a kan gaba shine ibada ta sallah da raye dare da karatun alkur'ani. Sannan Abi Huraira radiyallahu anhu shi ma ya rawaito a cikin hadisi ingantacce cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin i'tikafi kwanaki 10 ƙarshe na kowane wata na Ramadan, amma da shekarar da ta zo ƙarshe, ma'ana shekarar da daga ita annabi bai sake yin wani azumin ba, yayi wafati, sai ya kasance yayi itikafi na kwana 20. Itikafi kuma ibada ce ma'rufa a gurin mutane. Yara ma yanzu in ka tare suka ce menene itikafi, ko ba su gaya maka ma'anar 100% ba za su iya halarto maka ita. Mutum musulmi a cikin waɗannan kwanaki ya bar gida, ya bar iyalinsa, ya zo ya zauna a masallaci, ya keɓance kansa da daga duk wani abu wanda yake na sharholiya ne ta duniya, na kaji kunji. Ba abun da yake a cikin wannan guri sai ibada da neman kusanci da Allah maɗaukakin sarki. Wannan shine itikafi a takaice. Ba itikafin da ake yi yanzu a irin zamanin nan, kaga itikafi mutum yana cikin masallaci amma ya shagalta da waya, ya shagalta da hira ko bacci ko wani abu, ko kuma nan a zauna a kafa hira, ana hirar siyasa, ana hirar an yi kaza, ko a zo kawo mishi abinci ya fita kofar masallaci a tsaya ana ta hira, ana wani abu. A'a, ba shine irin itikafin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ba. Annabi ya yi itikafi ne wanda yake cike da siffofi na kamala, wanda yake cike da siffofin da suke nuna cewa bawan da yake wannan itikafin ba abin da yake nema sai kusanci ga Allah madaukakin sarki. Ibada ce kawai a gabanki. In kin zo zaki itikafi to babban abin da zaki sa a gaba shine menene abin da zaki ki ƙara neman kusanci ga Allah madaukakin sarki. Menene abin da zaki yi amsa sunansa ibada. Duk wani abu da ba ibada bane ba shi to ki yi shi qadrar darura, gwargwadon lalurar da kike da ita akan wannan abin, gwargwadon bukatarki da matsin da zaki shiga idan baki aikata wannan abu ba. Amma duk abin da yake sabanin haka to ki yi kokari ki nesa da shi. Da haka waɗannan nusus za su nuna mana cewa manyan ibadun da ya kamata mutum ya mai da hankali a kansu a cikin wannan wata mai albarka, musamman a cikin waɗannan kwanuka masu tsada, shine salatul layl, sallar dare. Ga mu mata za mu iya cewa sallar daren nan za ki iya yin ta a gida idan Allah maɗaukakin sarki ya baki jajircewar da za ki iya tsayawa ki yi ta yadda ta kamata. In kin san ba za ki iya ba to kina da damar da za ki iya zuwa masallaci bisa lura da sharuɗan da shari'a ta gindaya na fitowarki a matsayinki na mace. Na farko dole ne ki sami izini daga majibincin lamarinki, miji ko mahaifi ko wanda yake a makwafinsu. Na biyu dole ki fito a shiga wadda take ta shari'a, ma'ana ki sanya hijabi wanda yake cikakke na shari'a. Na uku dole ne ya zamanto a hanyarki ko a dalilin tahowarki zuwa wannan masallacin babu tsoro, babu fitina, babu rashin aminci ta kowane ɓangare, musamman yanzu salatul tahajjud da yake ana yin ta ne tsakiyar dare zuwa ƙarshen dare. Lokaci ne da ba a saba a irin rayuwar mu ta nan ba mutum ya rika kai kawo, musamman mace mai rauni wadda take la'alla za mu iya cewa rayuwarta tana cike da abubuwa da za su iya zamantowa ƙalubale ne a gare ta. Don haka in za ki fito ki zo sallah, kar ki kan tafi da rayuwarki ko da mutuncinki ko da amincinki. Dole ne ya zamanto cewa akwai aminci akan hanyar da za ki taho daga gida zuwa masallaci. Ta iya yiwuwa da muharraminki za ku fito, ƙaninki ko yayanki ko babanki ko mijinki ko ɗanki ko ma dai wane ne namiji wanda yake mai ƙarfi da za ku iya tahowa tare da shi ya zamanto miki mai aminci ne a tare da ke daga wani abu da ka iya bijiro miki.
ko kuma ya zamanto ta iya yiwuwa ku gungu ne na mata, ku 10 ku 10 kaza za ku haɗu daga gidanki zuwa masallaci da za ku yi tafiya ku zo, akwai yanayi na amincin da za ku iya fitowa ku zo lafiya ba tare da wani abu ya faru. Amma akasin haka to ki zauna a gidanki shine abin da yafi alkhairi, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tamna'u ima Allah masajidallah wa buyutuhunna khairul lakum. Kada ku hana bayan Allah mata zuwa ɗakunan Allah sa'ilin da suka nemi izini a gare ku, ma'ana annabi yana yi wa maza ne wannan umarnin, to amma kuma sai ya ce gidaddajinsu ya fi alkhairi a gare su. Da haka idan Allah ya yi miki baiwa ta cewa ke wata alaran miya ce, mahaddaciya alƙur'ani ce, za ki iya sallah a gida ki jajirce ki yi ta yadda ta kamata kwatankwacin yadda ake yi a masallaci, ko kuma kina da damar da za ki iya karanta alƙur'ani da idanunki tartartar, ki riƙe alƙur'aninki bisa fatawa mafi rinjaye da malamai suka bayar na wanda bai haddace alƙur'ani ba, to za ki iya riƙe alƙur'aninki ki sallaci sallaki a cikin gidanki, a cikin gidan ma a cikin makwancinki, ma'ana ɗakin baccinki ko bedroom ɗinki. Haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata da cewa ta fi alkhairi a gare ki. Wannan kenan. Karatun alƙur'ani shine ibada ta biyu da ya kamata mu mai da hankali a ciki. Wannan kusan duk wanda ya halarci shimfiɗar da muka yi wa wannan majalisi ya san irin yadda muka tattauna, muka kawo dalilai a takaice na yanda alaƙa take mai girma tsakanin alƙur'ani da watan Ramadan. Da hakan an shigo wannan kwanakin ki ƙara rukunkumi alƙur'ani ta kowane fanni, karanta shi, tadabburin ma'anonin shi, duk wani abu wanda yake yana da alaƙa ne da alƙur'ani kai tsaye, to ki siffanta da shi a cikin waɗannan kwanaki, ƙari akan yadda kika kasance kina aikatawa. Ibada ta gaba shine addu'a. Kamar yadda muka sani addu'a dinnan da ake faɗa ibada ce mai girman gaske da Allah maɗaukakin sarki yake so bayin shi su yawaita aikatawa a gare shi, domin tana nuni da yadda bawa yake ƙasƙantar da kansa a gaban Allah maɗaukakin sarki. Tana nuni da cewa bawa ya yadda Allah shine mai yi, shine mai bayarwa, shine mai jujjuya al'amura, shine komai yake a hannunsa. Da haka ibada ta addu'a babbar ibada ce, musamman kuma yanzu da Allah ya sa a waɗannan darare ana iya tashi a bar shimfiɗu, a tashi a bauta wa Allah, a yi salloli. Kuma lokaci na kaso na 3 na ƙarshe na dare kamar yadda yake abu ne sananne, lokaci ne da Allah maɗaukakin sarki ke amsa addu'ar bayinsa. Da haka in kika tashi a irin wannan lokuta to ki kasance cikin masu nacewa a ƙofar Allah, kina mika bukatunki zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Musamman addu'an nan da Nana Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa idan ta ga lailatul qadr me za ta karanta, wace addu'a za ta yi, sai ce Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Da haka kar ki bari bakinki ya gushe da ambata wannan addu'a a cikin waɗannan darare mai albarka. Ki dage daga lokacin da aka ce an sha ruwa to ki ta maimaita wannan addu'a, domin idan Allah madaukakin sarki yayi miki afuwa kin dace, in Allah madaukakin sarki yayi miki afuwa kin tsira, in Allah madaukakin sarki yayi miki afuwa kin rabauta. Duk wani abu da zaki samu na bukatar rayuwar duniya ko lahira tana ta'allake ne da afuwar Allah madaukakin sarki a gare ki. In yayi miki afuwa, ya yafe miki zunubanki, ya shafe miki su, to sai ya kasance kin dace da alkhairai masu ɗimbin yawa a rayuwarki ta duniya da samun kyakkyawan makoma ranar gobe kiyama. Da haka mu yi ƙoƙari mu nace da addu'a a cikin waɗannan darare masu albarka. Ibada ta 4 kamar yadda waɗannan nusus da muka ambata suka zo da shi shine al-i'tikaf. Itikafi kamar yadda ɗazu muka ambata ma'anarsa, to ibada ce da shari'a ta ba ma wa mata dama su yi ta kamar yadda ta ba ma wa maza su yi ta. Sai dai kamar yadda muka sani mu ɗin nan dai 'yan gata ne a shari'a, ba komai ne za mu yi shi kai tsaye sasakai ba, sai an bi wasu dokoki da sharuɗa saboda kare martaba da alfarmar da Allah maɗaukakin sarki ya sanya ta ga jinsin 'ya'ya mata. Da haka neman izinin majibincin lamari inda za ki je ki itikafin nan ya zamanto wurin nan akwai aminci, wuri ne da ba za ki shiga halin tsoro ko firgici ko ɗarɗar a ciki ba. Sannan kar ya zamanto wannan wurin da za ki je ki zauna ki shagalta da wani abu wanda yake saɓanin ibadar da ta kai ki. Yana daga cikin musiba wallahi idan ka shiga masallatan da ake yin itikafi a watan Ramadan, sai ka ji waɗanda suke itikafin sun baka tausayi ta ɓangare biyu, imma waɗanda sun zo sun baro gidajensu da iyalansu sun zo sun zauna
ba abin da suke yi sai surutu sai hira sai ƙananan maganganu, zauna can tashi can, damuwar ta lokacin shan ruwa a girko abinci daga gida kala kala a kawo mata su zo su zauna su haɗa group ita da ƙawaye ana ci ana mai da yadda aka sai ta baki tausayi, saboda na farko ta asarar da lokacinta a kawai, na biyu ta zo tana cutar da 'yan uwanta waɗanda la'alla su suna da zil ɗin su zo su yi ibada amma ta kasance tana raba musu hankali tana ɗauke musu hankali a wannan ko kuma tausayin ta su waɗanda ake takuramawa, mace ta baro iyalinta ko ta baro gidanta ko 'yan uwanta ta zo ta zauna a nan tana da niyyar ta zo ta kulla kyakkyawar alaƙa ta hanyar yin ibada ga Allah maɗaukakin sarki, kawai wasu su zo su dame ta da hayaniya, tana karatun Qur'ani tana yi ana sata tana komawa baya, tana mance inda ta tsaya, tana yin zikiri ana hira a ɗauke mata hankali a yi waccan maganar waccan ta gifta, ta raba dare tana sallar dare, da rana tana so ta kwanta ta ɗan yi ƙailula ta huta domin ta samu guzurin da za ta kuma tashi wani daren wasu su zo su kafa hira suna labarai. Ta haka ki sani cewa in za ki ibada ta itikafi to lallai ne ki yi shi bisa yanda Allah maɗaukakin sarki yake so, bisa yanda manzansa sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni kuma ya aikata a cikin rayuwarsa. Kuma ki sani dole ne samun izinin waliyin al'amarin nan naki wajibi ne, ba za ki zo ki gaba gaɗi kawai ke dan kina so sai ki taho babu izini, wannan baki da wannan damar a shari'a, kamar yadda koda ya baki izini kin riga da kin shiga cikin wannan ibada, yana da damar da zai ce ki fito a matsayin shi namiji saboda wasu uzuri da suka gifta, domin hakkin shi wajibi ne, wannan kuma menene nafila ce kike yi. Da haka in kin fara ma itikafin aka ce ki dawo gida to sam'an wa ta'atan ki tattare ku matsanki ki kulle da kake ki koma gida, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba ma wa matan shi dama, Nana Aisha da Nana Hafsa da Nana Zainab sun shiga itikafi kuma suna cikin itikafin ya bukaci su dawo cikin gida kuma suka koma cikin gida. Da haka ki yi kokari ki kare mutuncinki da darajarki a gurin wannan ibada, kuma sannan ki siffanta da yanayi na ibada din da gaske. Mace wadda take cikin uzuri na wata ko da take cikin yanayi na lalurar da take zuwan ma mata bayan haihuwa ba ta da itikafi, don haka kar ki zo masallaci kin san cewa kina cikin waɗannan kwanakin, ko kuma in kin zo kin fara wannan lalura ta riske ki to itikafin ki ya tashi, domin ba shi halatta ki zauna kiraye a cikin masallaci kina cikin wannan uzuri. A waɗannan kwanaki 10 'yan uwana mu yi ƙoƙari mu ba da dukkanin kulawar da ta kamata a cewa waɗannan darare guda 10 cas ko guda 9 kar wani dare ya zo ya wuce ba tare da ya zamanto kin yi stamfi na alkhairi a cikin mizanin ki. Wannan alkhairin ta ɓangaren sallah, wannan alkhairin ta ɓangaren zikiri wanda mafificin zikiri shine karatun alƙur'ani, wannan alkhairin ta ɓangaren sadaka, ta gaya ma wa 'yan uwanki da daɗin kalma, ta dukkanin wani nau'i na alkhairi da kika sani cewa wannan ibada ce ta alkhairi, to kar ki bari wannan daren ya zo ya wuce ko dararen nan su wuce ba tare da kin saka ma wa kanki wani aiki na alkhairi a cikinsu ba. Abu ɗaya da zan yi mana tambihi akan shi mai matuƙar muhimmanci shine wasu sukan ɗauka cewa za su yi ma wa Allah wayo ko dabara da wayansu wanda yake gajiyayye kasashe, saboda samun nusus na shari'a wanda suka nuna cewa lailatul qadri ana samun ta ko ta ana dacewa da ita ne a cikin darare waɗanda suke na mara, darare waɗanda suke na wuturi 21, 23, 25, 27, 29. Wata shi kenan babu wata ibada sai a waɗannan dararen, in ba su ba sai ta kwanta ta sha baccinta ta sha sharholiyarta, sai waɗannan darare sun zo sannan sai ta miƙe. Ba ina ce miki ba za ki dace ba ne ba a haka, ba ina nufin ibada ki ba ta karɓu ba, amma dai ina jiye miki tsoron cewa Allah ya baki da dabaraki. Da haka in za ki bauta wa Allah to ki bauta mishi da gaske. Dukkan su kwanaki ne wallahi ki diddiga ko Ramadan din kan shi kwanaki ne takaitattu, ayyaman ma'dudat ballantana kwana 10. Da haka ki yi kokari ki dage da ibada gwargwadon hali a cikin waɗannan kwanuka ga baki ɗayansu. Babu laifi idan ya kasance kwanaki ne na mara kin ƙara zagi dantse akan yadda kike, amma kar ki kwanta ki kama hira da sharholiya sai a kwanakin mara sannan ki akwai tsoro a cikin kasancewar haka. Ki ba da muhimmanci ko ki kula ki kare kanki akan waɗannan abubuwa kamar haka: yawaita fice-fice daga gida wanda babu gaira babu dalili babu lalurarsu, musamman kasuwanni, saboda karatuwar idi mata musamman masu iyali ko yayaye sai ai ta fama ai ta yawon kasuwa
a shiga wancan kanti a fita wancan kanti, kai ka ce wannan yawon shine samarar da za su tsinta a cikin watan Ramadan da baki ɗaya. Wanda duk mai dabara tana ƙoƙarin in ma bata gama sayayyarta ta wuta ta iyalinta ba kafin waɗannan kwanaki, la'alla saboda yanayi na uzuri wataƙila ba a samu abin da za a je a siya ɗin ba sai a waɗannan kwanakin, to takan rage ma wa kanta hanya. Kuma idan ta tashi ta je kasuwar takan taƙaita, ba wai a shiga wannan kantin a taya a ɓata minti 10 ana ciniki da mai kanti, a kuma komawa wani kantin a ɓata minti, ki ta yawo kina garari a kasuwa. Wata in ta fita tun karfe 8:30 ko karfe 9 ba ta dawo ba sai dab da la'asar. Tana dawowa ta shiga kicin abin shan ruwa, ta zo ta gama abin shan ruwa, an sha ruwa shikenan jiki ya mutu sai a kwanta a yi ta bacci, domin ɗan adam yana buƙatar hutu. Shikenan atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, kin barar da abin da yake shine mafi alkhairi da abin da bai da muhimmanci mai girman gaske a cikin rayuwarki. Da haka ki lura ki seseta al'amuran ki, uzurin ki na fita daga gida yanzu ya zamanto mahdud ne, takaitacce ne, kuma ki iya bakin kokarin ki gurin ganin cewa bai shiga cikin uzurin ibadarki ba. Sannan abubuwa waɗanda suke yau da gobe muna ta'amuli da su, TV, wayoyin hannu da sauran abubuwan da suke cinye mana lokutan mu, to a yi ƙoƙari a masu iyaka a cikin waɗannan kwanaki, don idan ba a yi da gaske ba to lallai za su shanye waɗannan kwanaki ko za su kwashe kaso mai yawa a cikin lokutan mu, wanda ba zai amfana mana da abin da za mu yi fatan mu kasance mun gan shi a cikin mizanin ranar gobe kiyama. Allah maɗaukakin sarki nake roƙo da ya ba mu dacewa a waɗannan kwanuka masu albarka, ya ba mu ikon tsayar da ibada kamar yadda yake so, ya karɓa mana, ya riɓanya mana kamar yadda yake riɓanya wa bayinsa waɗanda suka dace da rahamarsa. Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikin bayinsa wanda zai ƴanta wuyansu a waɗannan kwanuka masu albarka.